Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin channel ɗin Jabiri TV a daidai wannan lokaci. Sunana Jabir Umar Adam nake tare da ku. So idan wannan shine farkon zuwa ga cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawo a cikin channel ɗin tamu ta Jabiri TV. So kamar yadda ku gani a sunan bidiyon shine wato photo taking, wato yanda za ka sanya foto ya dinga yin magana tamkar bidiyo kenan misali. So na san wasu sun fuskanci me ake nufi to amma wasu ba za su gane ba, kuma dole sai mun shiga zuwa cikin wato ainihin bidiyon. Daga nan za a nuna muku yanda za ku yi aiki da ita kanta wannan application, ko in ce wannan website da na kawo muku, wanda a cikinta ne za ka kirkiri wannan abin da ake yi kamar haka. So bari an sa muku practically kamar haka da kuke gani. Tired of the 9-to-5 grind? Do you dream of having a more flexible and fulfilling career? If you answered yes. Yawwa, wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da ake yi. Idan kuka duba za ku ga asali foto ne, to amma me gashi ne yana yin magana tamkar shi mutum din ne, ko in ce tamkar dama bidiyo ne can aka yi shi ba foto ba. So ta yaya za ka yi wannan aikin? Zan sa muku link ɗin website guda biyu, abubuwa guda biyu da za mu yi aiki da su, wanda da su ne za ka yi aiki wajen haɗa irin waɗannan bidiyo ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Bayan ka buɗe shi zai kawo ka a cikin wannan fuska kamar haka. So bara dan shiga ciki domin mu nuna muku. Daga nan bayan mun shiga zai bamu wannan fuska kamar yadda kuke gani. Wannan shine application, ko in ce website na farko da zamu yi aiki da shi. Abinda zamu yi, muna shigowa cikin fuska kamar haka da kuke gani, sai mu zo mu taba nan wajen kamar haka da kuke gani. So idan muka taba zamu jira shi ya bude, zai kawo mu wannan fuska kamar yadda kuke gani. So anan zamu yi aikin namu ma gaba daya, to amma kuma mai dole sai mun yi aiki da wani website, domin anan ne zamu samu wasu script na bidiyo da zamu iya aiki da shi mu yi generating na wannan bidiyo din. So anan za ku ga ya bamu wani foto na practically, zaka iya aiki da wannan foton, sannan zaka iya sanya naka kamar haka. Ta yaya zaka sanya foton ka ya zama shine a daidai nan wajen? Abinda zaka shine sai ka zo ka taba wajen da aka ce replace. So kana tabawa zai kai ka zuwa cikin gallery ɗinka, sai ka zaɓo hoton da zaka yi aiki da shi, zai dawo ka gan shi ya fito a daidai nan wajen. So bayan ka adin foton ka ya bayyana a daidai nan wajen, mun gama da mataki na farko, sai mu je mataki na biyu, ko in ce wannan shine mataki na farko wajen zaben mutum din da zai yi magana din. Misali abin da ya shafi kasuwanci ne, ko kuma abin da ya shafi e-card, ko kuma training, ko kuma wani talla misali. So anan sai mu zo mu taba na daidai nan wajen kamar haka, sai mu ɗauko hoton da muke so ya zama shine a sama ɗin kenan. So sai mataki na uku shine edit your video script. Dole muna buƙatar script wanda za mu zo mu paste ɗinsa a daidai nan wajen. So abin da za mu yi shine sai mu zo, duka zan sa muku link ɗinsa a cikin wannan wajen kamar haka da kuke gani. So bayan na shigo zuwa cikinsa kamar haka, wannan fuska kamar yadda kuke gani ita ce application, ko in ce shine website na biyu kamar haka, shine ChatGPT. ChatGPT wani abu ne wanda yake sabon technology ne, wanda mutane da yawa suna aiki da shi wajen gabatar da abubuwa, bincike abin da ya shafi ilimi na technology da sauran ilimuka. So a daidai nan wajen abin da zan yi shine zan zo in zaɓi abin da nake so ne magana a kansa. So waɗanda suke harkar YouTube, wannan harka ce mai matuƙar sauƙi, ko in ce hanya ce mai kyau da ya kamata a ce zaka iya amfani da ita wajen creating videos. So bayan ka shigo zuwa cikin ChatGPT, sai ka zaɓi abin da za ka yi magana a kansa. So ni yanzu zan yi magana ne, misali ina zaɓi digital marketing. To kun ga abin da na ce mata a daidai nan wajen, na ce write content with 50 words about digital marketing. So na ce ta rubuta min content, misali ta ɗan yi min bayani akan digital marketing, amma kuma kar da waɗannan su haura guda 50. So bara ku gani, bayan ka rubuta abin da kake so, sai ka zo ka taɓa daidai nan wajen, sai mai send. So kamar haka da kuke gani, gashi nan za ta rubuta mana, kuma in ce har ta rubuta mana kamar haka. Gashi nan ta ce digital marketing is the strategy use of digital channel to promote product or services, da sauransu har zuwa ƙarshe. So yanzu abin da zan yi, sai na taɓa wajen copy ɗin nan, ko kuma na haka kamar haka da kuke gani, kun gani, sai na copy kamar haka. So bayan na copy, zan koma zuwa cikin wancan website ɗin namu kamar yadda kuke gani kamar haka. So sai mu zo daidai nan wajen, a nan za ta ce mana edit your video script. Mai editing na wato ainihin script din wannan, welcome to the new area of video creation din, sai mu goge shi kamar haka. So bayan mun goge shi kamar yadda kuke gani, sai mu paste wancan code din da muka dauko, ko in ce wancan script din, kun gan shi nan da yawa kamar haka. To anan sai ka zaba, idan ke mace ce sai ki taba male, female.
idan kuma kai namiji ne sai ka bar shi a mail din kamar haka. So bayan mun sa sai mu zo ƙasa kamar yadda kuke gani sai mu ce continue a daidai nan wajen. So muna ce continue zai bamu wannan fuska kamar yadda kuke gani. Anan zai ce ka sa sunanka, nan ka sa last name, nan sai ka sa email. Nan za su tambaye ka ta ina ka samu labari akan wannan website din. Zaka iya sa musu YouTube, zaka iya sa musu Google, duk ta inda ka sa normal ne. So bayan ka sa email din da ka sa a daidai nan wajen sai ka yi submit. Kana yin submit shikenan email din da ka sa a daidai nan wajen bayan minti 1 ko ƙasa da minti 1 za su tura mata email. Za su baka email, a cikin email din da za su tura ma za su baka link din da zaka yi clicking a kansa, zai kai ka yanda zaka sauke wannan bidiyo din da ka kirkira ta hanyar photo. So wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka iya creating photo a cikin ko in ce bidiyo photo ta yanda zaka mai da photo ya dinga magana tamkar bidiyo. So idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna liking, sannan ka share na bidiyon zuwa ga sauran shafukan ka na Facebook har ma da Instagram, Twitter da uwa uba WhatsApp. So kai tsaye mun gode.